Siyasa ba da gaba ba. Labari na 7. Baƙar siyasa. Marubuci Ahmad Usman El-Nafati. Abu ne sananne cewa siyasa tana da matuƙar tasiri a cikin al'umma na baya da na yanzu. Ta hanyar siyasar ce ake samun damar mulkar al'umma. Sai dai kash, a irin lokacin ne kuma wasu ke amfani da matasa suke ba su kayan maye da makamai domin tayar da tarzoma, musamman don yin maguɗi a filin zaɓe, wadda hakan ke jawo matasan koma baya da lalacewa a rayuwarsu. Alhaji Haruna Gwarzo da Alhaji Mudi Bala su ne 'yan takarar kujerar gwamna a wannan karon. Tsakaninsu babu jituwa kwata-kwata, kamar yadda kare baya jituwa da kura. Zafin adawarsu da zafin kansu ne silar jefa magoya bayansu cikin tsananin gaba da juna. Kullum a cikin yarfe da jefan juna da baƙaƙen maganganu suke, wani lokacin ma har da faɗace-faɗace. Hakan ya sa babban malamin addini a garin, wato Malam Muslim, yake ta faɗi tashi don ganin ya sulhunta tsakanin 'yan takarar. Kullum a cikin nasiha da nusarwa yake, yana mai ba da shawarwari cikin hikima da tsantsar ilimi, tare da bijiro da ayoyi da hadisan da suka yi tsokaci akan illar gaba da mummunan sakamakon da take haifarwa a cikin al'umma, a addinance da a duniyance. Duk da irin wannan tsananin gaba da 'yan takarar ke yi, bai hana 'ya'yansu Shitu da Talatu faɗawa cikin kogin soyayya ba, kasancewar suna karatu a jami'a ɗaya. Suna matuƙar ƙaunar juna kamar yadda iyayensu suke matuƙar ƙin juna. Shitu da Talatu sun shaƙu matuƙa, shaƙuwar da suke ganin ɗaya ba zai iya rayuwa ba in ba ɗaya ba. A haka lokacin zaɓe ya zo, kacaniyar kamfe ya ƙara tsamari. Magoya bayan 'yan takarar biyu suka yi ta kai wa junansu hari. Waɗannan su rusa rumfar majalisar waɗancan, su ma ɗayan su biyo ɗaukar fansa. Abin da ya babu daɗi ko kaɗan. A daidai wannan lokacin ne Shitu da Talatu suka sanar da iyayensu alaƙar da ke tsakaninsu. Kowa yana ɗarɗar. A hakan dai suka sanar da iyayensu halin da suke ciki. Duka iyayen biyu suka yi baƙin ciki da jin haka, suka kuma yi Allah wadai da wannan alaƙa da ke tsakanin 'ya'yansu. Suka tabbatar wa 'ya'yan nasu cewa in su kaɗai suka rage a duniyar nan, ba za su taɓa yarda su aura musu juna ba. Baƙin ciki a wurin Shitu da Talatu ba zai misaltu ba. Suka shiga cikin tsananin damuwa har ta kai ga sun yanke wani mummunan hukunci wa kansu. Kwatsam sai aka jiyo labarin cewa an ga Shitu da Talatu a bayan gari sun je sun rataye kansu. Allah ya taimaka, wasu makiyaya suka hango su, suka zo suka cece su. Nan take iyayen nasu da jama'ar gari suka ɗunguma zuwa bayan gari. Cikin mutanen da suka je wurin har da Malam Muslim. Nan take Malam Muslim ya amfani da wannan dama ya fara da yi wa Shitu da Talatu nasiha akan illar abin da suka yi ƙoƙarin aikatawa. Ya nusar da su cewa da sun kashe kansu da makomarsu wuta ce. Sannan malamin ya dawo kan Alhaji Haruna da Alhaji Mudi, ya yi musu nasiha akan irin baƙar siyasar da ke tsakaninsu, wacce ta kusa zama silar mutuwar 'ya'yansu. Har ya buga musu misali da cewa yadda yaranku suke shirin kashe kansu, haka yaran wasu suke kashe junansu a sanadiyar wannan baƙar gaba da kuke yi. Nan take jikinsu ya yi sanyi, suka saduda, har ma suka rungume junansu, suna masu nadamar abin da suka aikata a baya. Ganin yadda jikinsu ya yi sanyi ne ya sa su ma magoya bayan su aje makamansu. Daga ranar aka sami zaman lafiya, har aka buɗe shiri a gidajen rediyo domin wayar da kan al'umma kan illar gaba a cikin siyasa. Kafin zaɓe aka ɗaura auren Shitu da Talatu. 'Yan jam'iyyun biyu suka haɗu wurin ɗaurin aure cikin farin ciki da annashuwa. Kan jama'a ya waye, aka koma yin kamfe cikin aminci, har aka yi zaɓe aka gama, ba a sake zubar da jini ba. Ƙarshe.